Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Yunwa nake jikin tsaye ba abin da ke cikin har wani biye. Yau bukacin wani mai cin bara. Ana fata dalle. Yunwa wallahi da sa mutum kwalsa. Kai zama cin. Lokacin cin ne dama. Let's go! Ina mayar ma ko burasa ne Allah yunwa nake ji ba. Me ya rage ganin kaman wani kosai? Ayo! Ba na ci. Kai Allah je kada akai. Na wasa ni sa. Abin ka karanta cika ma kai. Sai ka san ni kowa wannan cika ma take waye cin. Sai ga duk wanda zaka kira a nan wajen. Sai na kashe mutun ya tsino. Za ka ba. Kai, wani yaro ta yana kuka me faru? Kai, zo nan. Kai, zo nan. Ya faru, ku gasa. Na gasa. Waye? Ya dauko ma cincin. Ya baka kudin ka? Yana can. Ka tabbata yana zaune a gurin? Ya cincin ne da bai dauko kan mai ba. Kun muka je fa mu same mai gasa. Dinka shi. Yanzu abin da nake gudu a gurin ya kare ya a dinga ciye ana gudu. Saboda yes. Masa na ga mu. Operation da za ku. Zai kawo mu kudin uban waye guda yanzu nan. Get out. Ame cincin to mu je. Mama, Wani nake da ko gaske? Da aka ji ofisa da aka ji waye ba ba ka kai ba ba ka kai ofisa. Ya ku ji ofisa za ku ji. Wallahi mun ko. Ofisa ku tsaya ku ji magana Allah ai za ai kai. Me yace ma ga gobe batin? ku bar tukan ku tafi da ni. Tafi da ni. Zo mu tafi da wajen. Da man da wuka na. Na dauka. Sai dan dawa ne. Ku yi gaba da bari da ko. Ku yi gaba da. Ina kiwon shanu a jeji. Ku yi gaba da. Dan dawa ne da mu. Za ka ci uban kai. Za ka ci uban. Wannan ne? Ai nan. Guri oga. Salon kwado. Na san ma me ba. Salon kwado. Ta jin fama. Dawo. Ai guri oga. Let down. Aka wusa da mai. Wannan sisifan da. Asnaba. Wannan makamin nawa ne? Wannan ba ma dan garin nan bane daga kallon. Ina zuwa makamin waye? Kiwon shanu nake a jeji. Kai kiwon shanu ne. Dole ne ka. Zai kuka modera. Wallahi modera ne. Modera ne. Ayo! Ku danna mana subscribe